aiki ba zai wuce wata shida a gaban ba. Wata shida kullun ya rage. Hajiya, wata shida fa ba kwana ɗaya bane. Ya aure ni, bayan wata shida ya sake ni kai ka aure ni, sai ka ce mu ba musulmai ba. Ya awai, zai mutu nan da wata shida. Dan sa hannu kai. A'a, likitoci ne suka tabbatar da haka. Kai da bakinka kake cewa ka sallama wa wani ne. Zainab! A brother, they say, is a gift to the heart and a friend to the spirit. One is cool, calm and collected. The other one is the jovial, extrovert and playful type. Meshada Global Resources Limited presents Zainab Awu. Zainab! Chang! Zainabu Abu. Ni Zainabu Abu nake so cikar burina. Bayan ke bani da kowa cikin kalbina. They have always believed in a cordial relationship between themselves. But there was a twist when they had to share a common factor. What is it? Find out in Zainabu Abu. Kar fa ta gama ta kaba ta biya min baya. So kake ya mutu ka auri matarsa? Wannan wani abu ne wanda babu na kawasa. Babu wani mahalukin da ya isa ya san ranar mutuwar wani. Ina so ki kashe wurinki. To tabbas ba zan aure ka ba. Mugu. A movie produced by the king of Kannywood box office, Abubakar Bashir Nishadda, written by Yakubu M. Kumo and directed by Aliyu. Abin lafiya ko yayi? Ina so tabbata maka cewa yadda ka sadaukan min da budurwa kana aura, ni kuma zan iya sadaukan maka da raina. Inna lillahi. Ga bin daga nan. Ka cika burin ka. Zainabu Abu, find out as it comes to a cinema near you this Eve.